Mama shata ji bayani na mama shata na sandalin ka za ka dangare ke shan ruwa kasko ai ruwan zafi baya da kewaye wallahi yara baya wasa bakin titi babun wasa ma yara ba wallahi bakin rijiya ai babu wasa makaho ba biki na sababa sababa wani gaba gaba na wasu gaba kuma batin siyasa kwara nike maganarsa kuma inda muna son gaskiya a zaɓe mai gaskiya mu yi gangana kan gaskiya Abdurrahmanu shi ne za mu zaɓa wallahi shi yake da zuciya kamar Baba Buhari shi yake kan gaskiya kamar Baba Buhari wanda za mu ji daɗin shi kamar Baba Buhari wanda Kwara State za su ji daɗin shi kamar Baba Buhari yara su ji daɗin shi kamar Baba Buhari shi ne Abdurrahmanu Abdurrahmanu Abdurrazaki mai sunan jirki shi ma mai jirki yana da sunan darja shi ma mai darja yana da sunan su Annabawa shi ma ya zama Annabawa a cikin siyasa kenan tun lokacin wanda Buhari ya zo mulki a APC APC bai shigo Kwara ba sun ma cutar Najeriya su ne suka dawo APC da Mika Hassansu kuma Allah ya riga ya bayyana da su suna ɗaure bakinmu ne tare da sharku saboda sun cika sharku kuma suna da sharku kuma ba za mu yarda kuma ba Allah ya fi su wallahi Allah ya fi su ɗaya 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 bisa ɗaya saboda Baba Buhari mai gaskiya yake so wanda zai yi akan gaskiya kuma muka duba dama muka duba angu mun je arewa mun je gabas Abdurrahmanu ya cancanta Abdurrahmanu ya kamata mu ba gwaminan Kwara Abdurrahmanu Abdurrazaki in kuka duba Kwara a yau daga 1967 zuwa 2018 babu abun mamakin a Kwara wallahi mafari kudin mayakata ai ba su yi biya ba wasu suna Kwara ba ce an dakata da su ba ba su ba su takarda ba ma yi da ku ba kun ba su a yau ba su samu albashi ba ban taba ji ba 3% a biya ma mutum 3% a Kwara na fara ji na biyu babu anya anya bai yi da kyau da na daji da na birni da na kauye duka wallahi ya zama kuli-kuli kubura na uku babu wuta babu gaske yaya za ya samu kuɗi kuma wutar lantarki na gwamnati ya zama abin wuya daga baɗi sai baɗi ake gan wuta kuma na hudu mu yi magana kan ilimi babu makaranta babu kujera ba su yi komi ba ba sa biya kuɗin albashi na masu koya ma yara ilimi ilimi na zuwa ƙasa kullu-kullu kun gani kenan ku rike wannan kuma na biyar babu kamfani kamfanoni wanda ake da shi a Kwara da daga Jeba zuwa Ilori abin da ka ya zama kuli-kuli kubura batun pepa made na Jeba ne za mu magana kan shi ko yaya batun sugar company na Bacita wanda ya zama lalace za mu magana kan shi kuma ko yaya ba kwalla da shi ba ku yi mana tambaya baki su kudi wanda Buhari ya kawo cewa a biya ma kowane state a biya ma kowa albashi wanda aka ci ma bashi a biya kudinsa da min a san cewa ba ci bashi kuma ba a tambaya yaya aka yi da kudin na cikin Kwara gaba daya amma shata ku biyo ni kamar da nake bayani in dai Allah ya yarda ba zan bata da ku ba babu hanya mai kyau babu wutar lantarki yaya zan yi kuma tambaya batun ruwa kun ga cewa wahala na cikin Kwara gaba daya sarki ba su ji daɗi ba yaya su talakansu za su ji daɗi ku lura da magana na mamban shata ba na karya cikin waka na sai da gaskiya mutan daya shi yake kawo fomu na sanatoci shi yake kawo fomu na su repu shi yake kawo fomu na su memba shi yake kawo fomu na su chama shi yake kawo fomu na su kansala kuma gaba daya sai kudi ya fi gare shi kwangila ne aka kawo a gyara kasa a gyara gari sai kudi ya shiga aljifin shi abinda ya ga dama yake yi
yaya ne kasa zai ci gaba ku ba ni ngasa magana na mamman shata wa za mu zaba wanda kasa zai ci gaba Abdurrahmanu shi ne za mu zaba saboda su ya cancanta wanda za mu zaba da baba Buhari da Abdurrahmanu APC tautau in muka je muka zaba kowa da min kudi ai in cika mu mun saye shi kenan Allah ya kiyaye dan kudi a ji azaba wancan Allah ya kiyaye jami'an banza jami'an najiya na ku yaye sake na Abdurrahmanu ya zo kwara ya zama abin dadi baba Buhari ya zo Najeriya ya zama mai haske mai hankali mai daraja mai ilimi mai tausayin talakawa mai tausayin kowa mai Allah ke da shi Allah na yi da shi kuma shi na yi da kowa da kowa yanzu ne za mu yi APC a kasan kwara APC bai shigo kwara ba yanzu ne APC zai shigo kwara insha Allah yara su samu yincin su maza su samu yincin su da yara karami da rajanun kwara kowa da kowa su tambaye yincin su su samu yincin su inda muka zaben Abdurrahman Abdurrahman Abdurrazzaq wallahi komai wanda muke so insha Allah zai zama daidai Allah kuma ya bashi annabi kuma ya rada mai albarka sun sheyi sheyi albarka sun malamin gaskiya albarka sun wali gaskiya banda sun malami munafiki banda sun pastor munafiki wanda suke yi man wancan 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 addu'an banza da misu cice kasa ba haka na muke so ba Allah ya karban addu'an ba su gaskiya domin Abdurrahman ya zama abin gaskiya shatalbe sarkin waka zamani garka ko a cikin waka wa yake kwada kura da dabisa wa ke fushi da ikon Allah sarki e ba boka ci ba sai wawa mi de mi kwani dal zana mi aji lefina za uchu fa bwana bio so kwa mu fa bi bwana bio shataka mi